Malam Sama'ila Musa daga Rumi ko a Rumi. Kalubalen da na fuskanta game da zamana Kirista shine akan tuban wani yaro. Amma tun da na zama ni ban samu wani damuwa ba, wasu sun tuba iyayensu sun ba su wahala, amma ni tunda wanda na soyi da farko ba da zarafi ba na bari, to da na tashi wannan ni ban samu wata matsala da su ba, ban da matsala da iyayena. Da matsalar da na samu akan tuba ne na wannan suke son su bi almasihu iyayensu ba sa so, sai mutum daya shi ya kawo mana koma baya a lokacin, domin yaron bai zama ba sai da ni da buluburo muka sa na yi magana da buluburo ya ɗauke shi ya kai shi Kaduna, can ya kwana 40 har ya zama Kirista a Kaduna. To lokacin da babansa ya gaba yaron nan ya ce to tunda yake ni ne na sa yaronsa ya bar gida, to shi akwai irin tsibin da zai yi domin ya gaba ni da rai. Saboda haka ni kuma abu ɗaya cuce da aka gaya mu, da an bani ba ce da ni komai ba ko ba ban labarin ba na da san zan samu wata damuwa. To sai na samu damuwa cewar in abin da ya faɗa zai iya faruwa yanzu, zancen bi da mutane suka fara yi ba za su iya ba, in ba ni za su rushe idan ba mai koyar da su. Tunda lokacin nan ba wani mai iya yin wani abu, mutum ɗaya ne yake iya karatu na biyu, amma ni zan yi waƙa, ni zan yi karatu na farko, ni zan yi karatun bishara, ni ne kuma zan yi wa'azi, ni ne kuma zan yi waƙa. To wannan shi yasa sai damuwa ta ɗan kama ni cewar in na mutu to shikenan bishara za ta mutu, to sai abin ya zama mun wani damuwa kuma a cikin zuciya. Na rasa yau da ƙarshe kuma tun daga ranar 10 a wata na 9 barci ya makale, sai ranar 5 a wata na 11 sayarin nan barcin ya dawo, sai da na kwana 55 inda zan gana nan haka zan gari. Amma gaskiya ba wani san wannan sai ni kadai, dan ban ɗauka daga mutum bane, haka Allah ya so, kuma Allah ya rufa asiri, ba wani magana da zan iya ga, don in na faɗi wani abu daban akan wannan to zai zama wata kaniya a cikin gidan. To saboda haka ko an ce ai wani ya ce za ka yi kaza, zai ce ba shi ba mutum bane, manta da wannan kawai, abin duk zai faru da ni kuma ma Allah. To haka muka tafi, kuma da na gode Allah na ji daɗin yadda Allah ya taimake ni kan wannan matsala ɗin. Saboda kullum in garin Allah ya waye sai na je na gaida mutumin nan, na ga fara daga iyayena, ina kwanan ku lafiya, zai je gurin yayan babana in gaishe shi har wajen wannan mutum, na je na ce ina kwana, so dai zai ansa, zai kuma ansa, sai harare ne, sai ciwon ya sake tashi, ina dawo sai in haƙuri, amma gobe na tashi zan kuma koma. Saboda haka sai na gode wa Allah, ban taɓa baƙin ciki da rana ɗaya da mutumin ba, ba ni da damuwa kansa ko guda ɗaya. To yanzu a takaice wacce shawara za ku ba mabiya na yanzu idan maybe sun fuskanci matsaloli haka dai makamantan na bi, inda za su samu za ta taimaka musu? To abin da ke ciki, shawara ta mabiya yanzu su gane kamar da Allah ya taimake ni, na ɗauka Allah ɗaya ne, kuma ba wani ya samun wani abu sai Allah, ko me ke faruwa daga gare shi ne, kuma sansa ne ya kawo haka. Ko zan rasa raina bai kamata in bar shi ba, ya kamata in bi shi a wannan cikin matsala din, saboda abin da yasa sai su kansa duk matsalar da za mu fuskanta ba za mu fuskanci wasu fuskanta ba. To shi yasa ne sai mu karfafa akan mu koya daga gare shi, mu yi addu'a kuma inda za mu iya jurewa duk lokacin da muka samu matsala ko wani ƙalubale. Don haka in mun jure da wannan to za mu ci nasara. To shi yasa yanzu lokacin da na fara da mutane 14 nan, ko dukan mu 14 ne Catholic wanda na sani, amma yanzu muna da cocika guda 90 a gabashin Zaria, duk da kwana jajaye da ke jihar Kano. Muna da irin coci 90, kuma 90 ɗin nan wanda ba hannuna a ciki ba su wuce 5 ba. So da na taɓa tsayawa akwai coci gaban guda 9 a wani lokaci ni ne, idan an yi rasuwa ni zan je, idan suna za a ni ne zan je, idan ɗaurin ƙwarai za a ni ne zan je. To daga baya ne sai na gayyaci mutane cewa ku zo a ci gaba da yin course don a koya muku kun za ku riƙe ɗan uwanku.